Koulibaly de Côte d'Ivoire. Voilà, Zakirou de Niger. Zakirou kay hak li de yaro namba yawo la ka gani ko. Surtout ka sam ko ko wa tsakanin babban mutun da shi da karamin mutun. Zakirou Zakari Niger. Amma a duka alamun da Koulibaly. Koulibaly Côte d'Ivoire da baya baya. Cha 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 cha. Why? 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 Kai kai kai. Ya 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 ya. La ilaha. Musa. Ka gani ko? Ka gani ko? Wallahi yaron nan Zakirou ka rinka bin shi a hakan ko ba shi da dadin kokowa na yaron nan kuma kuma gaskiya wallahi bai da dadin kokowa ja ustaz Musa ja ustaz ka san wani abu Musa amma ja ustaz ka sani Musa wallahi Zakirou ka baka sarki arewa Musa eh ka san wani abu ina shin ka ja ustaz yayi mai shiga rimbo kawai rimba di ba ka gani ko kasa koko wa da dogon mutun daga jere mutun ba tare dadi so kai so lalla illa muhammad rasulullah yakun hakali sale hakali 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 sale hakali sale hakali sale hakali sale subhanallah kan ya jama'a ai kida halalata ai kida halalata Subhanallah hakali hakali sale subhanallah yawa sale ya kashi sale daudi ya kasuwa wallahi sale daudi ya kasuwa sale ya kasuwa sale barka wallahi sale daudi ya kashi aiki ya lalace to tadashi sale tadashi yawa hakali wallahi kuma da mugun jaran nan duka iri daya gab lalle duka kanun su duk futa gare su billahi allazi ga anan hankali aibu hasan hankali da dogon nan wallahi dan kwaji ban ne bai da kyau hankali aibu hankali subhanallahi aiki da halalata aiki da halalata subhanallahi hankali aibu hankali aibu Hagali aibo hagali hagali aibo hagali hagali to aibo ya mutse aibo ya mutse aibo ya mutse aibo ya mutse wallahi aibo hata ya kasuwa aibo hata ya kare na kwadi ba kap dogo gaban ka da karhi aibo da hasan kap ina koi ni mai tahiyya ka sace wallahi allah da atan da mu gun jara duka iri guda iska ne gaskiya ne nan ga wani dalgege nan mai fadin bai shine annabi Mansur Isa wanga wani da huka tsinka ana ba shi kwantsayi ana ce mai Mansur dan banzana shi a hankali wallahi wanga in ba ta baci ba a'a Mansur Isa ai tashi hankali ne duk wani kwansanye bai hishe ka ga Mansur Isa wallahi Mansur Isa ya gamu da dan kokowa awo lalle akwai ka wallahi Mansur Isa yau kaka gudun yau wannan wadi na bai naka yau saboda Allah yi da kai wallahi allazi kuma Mansur ya samai hakali hakali Mansur hankali zasigare hankali Mansur hankali Mansur hankali aiki da halalata aiki da halalata subhanallahi wayo hankali aiki da halalata Mansur hankali Mansur Isa to Mansur Isa ya kasuwa to Mansur Isa ya kasuwa Mansur Isa ya kana wallahi yawa Mansur Isa ya kasu Mansur Isa ya kasu yawa ina
yalle an zo an ba su kwansanye ya ce aiki ya lalace kwansanye ya koma na banza. Thank you.